Allah sai shi ne ba ka sani wannan majalisa namu da safe mai kunu bai sayowa yanzu muna zuni nan ba mun sani ba ko Allah zai kama ni a lele ne ta magana kununka ni baka ji ba ina mutuninka ni kwana bi ba ma bi ba dan halak dan halak kaga mutumin ne yanzu kana magana dan buda kai ma ka toshe kenan dan ja ka dan auki ka kara ko me da me ka bi ni faran gwada yau na ga tashin hankali Allah ai nan ne aka hanya ta hankali aka ba mu ji ba ina wannan cuta da ake ta gidan nan a gidajen rediyo corona biyu kana nufin cutar da ake kasuwanci ne cutar kasuwa to alquran corona da gaske ne kai ma ka fada kenan ai na ka tashin hankali yau na ce har inda aka killace su atishawa kan atishawa ka gani alquran ka gani mutane da yawa na ta akwai mutane mana Allah kai Allah mutane suna fama kana nufin Allah ka raba mu da wannan cuta gaskiya ne kenan wannan cuta da gaske ne Allah ka yi muni Allah ka kare muni wannan gari namu da wannan cuta ne assalamu alaikum alaka salamu mala wa alaikum salam yawa barka dai Allah ba mu san ka ba ka zaka na ba mu to shine kuma na kawo muku labarin cutar nan haka ne lafiya ai da kana ka zauna a dai na tune ba ko haka barkan ku yawa ni dai bako ne kai kuma na zo nan garin ne da mu ina so zan dan fara sana'a idan Allah ya sa zan samu guri a wannan karkara na mu ma da mu ya zuna na da ma zaman gaskiya me muke yi mu ma wallahi mun san mu zana wannan kar ku samu damuwa saboda na tafo da kudi kusan 300 ana da ka ta mana ai bai za ka yi tun donka tun daga farko dawo daga nan a duba mutumin nan da na ture ba kun nan da yanzu amma fa kai ba yanzu ka bara zauna kudi me sa mutum ya san da a yanzu ne ya fa guje shi daga farko kai ce nan 300 ne a 300 ne wannan na tafo da su ina so zan yi sana'a kuma za a yi kasuwanci to ne nake neman gurin wanda zai sauke ni zan sauke ka albashirin ka inda kasuwanci ne wannan 300 da kai da dangote haka za kwana ga dangote ga dan dambu Allah ina gama ga dangote ga dan dambu wannan 300 sai mu je mu inda amma wai ba kai yanzu ka gama gaya mana kana gudun mutane ne ba ai kai mu je wallahi tallahi ina ga wannan ai bayani zaka tuna ga farko gani wannan mutum ne kudi ya canza shi yanzu ne na zaman nan bakin shi ya rufe ne kuma yanzu to ta za yi mu iya da bayan kuma gashi ya ce gaskiya ce kuma yanzu ya zo ya kama wani bayan kuma ce a killace ya mu baki amma shi ya zo ya kama ya shige da shi ka duba mai ganin shi akwai misila ba mu je mu gani ai ina ga ma wallahi inda kasuwanci ne to kakar ka ta yake saka yanzu dan tsaya bari in shiga daga gida he okay to zaka shiga ka yi magana ba yau he iyali na magana ba nace kafin ka je din da Allah idan ka je ka to da Allah ina buƙatar a tafo min da ruwa saboda ina so zan dan Corona! lokaci dama banda lafiya ai ina asibiti daga can na tafo ne dama kudin da aka bamu ne dama na tsigan zuwan kama sana'a wallahi sun ce min na warke kuma fa na kawai a wannan kamar an